mai mai nan ina kala gorabi kala okay ciao oh rabi ko kana ina zuwa mai oga ina zuwa oga ina zuwa salamu alaikum dan Allah ina ne wajen Audu mai kaji Wata a tara za ka muni? Kai da shege nake. Ni za ka rana hankali. Sai an biya ni. Ba ka da an biya ni. Sai ka biya ni. Wallahi. Me za ka taya ni? Me aka yi ne? Me faru? Ko gida aka yi? Me gida kwai? Dawo gida. Ni gida hankali. Ni gida hankali. Ya za a yi? Ta shi bane ba. Wata yadda zuwa mu da fetur. Wannan ai sata ce. Ba ta biya ni wa shege nake. Get